Rashin masoyi babu daɗi, duniyar so tana da faɗi. Karki bar ni, in kwakin bar ni ban san inda za na je ba. Guguwar sanki ta taho ta dake ni ta ruɗa zuciya. Karki ce baki da ni kin kabar ni za na sha wuya. Zantukan duk da nai da ke hankali na ya kasa kwanciya. Rike amana halinki ne duk gidan ku ba wanda ya yi daban. A gaskiya ke na ambata tun daga shi na ganki da fidani. A zuci ma ke nake kira dan kwakar ki je can kiya da ni. Masoyiya babu gardama zo mu je ina san ki fiye da ni. Yar halali masoyiya ta da rai ba zan daina san ki ba. Shi dafin so na gaskiya bai da magani kin ji yar uwa. Shi ya sama nake bukatar ki ko da yaushe a kuwa. Rabbana shi ya tsara dukkan abin da zami a rayuwa. Rashin ganin ki masoyiya ya saka ni na daina shan ruwa. Farkon ganin ki shine ya sani faman kula fici. Duk da dai baki da ni na sani amma ban da tabbaci. Waɗansu sun zo gidanku sun ce ki daina bakan ki lokaci. Amma ki gane munafukai sun shigo tsakanin muni da ke. Fatima ɗan tsaya ki yi minni lamuni. Ki kyale duk wanda ya yi shirin zai raba mu Allah yana gani. Akan kini ba abin da zai gagare ni yau na zamo gwani. A shawara ta ki manta komai ki kyale wannan munafikai. Barci shi ne yake san farin ciki. Idan kwana tashi daga barci ya sanya rai yayi ta jin jiki. Ki tausaya mini ki bani dama na tabbata za a sha biki. Akan ki Fatima nayi bayani ki tausaya min ki je da ni.